Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da wannan lokaci. Ina yini mu ina gajiya. Da fatan mun yini lafiya. Allah ya sa haka amin. Alhamdulillah yau muna 29 ga watan Ramadan. Alhamdulillah yan uwa lallai Ramadan dai ya ƙare. Babban abin da ya kamace mu shine aiki da abin da muka amfana a cikin wannan wata. Darussa da ke cikin wannan wata da shi ya kamata mu dinga aiki. Jan hankalin da nake so in yi ma 'yan uwa yau shine mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah gafara sannan kuma mu roƙi 'yan uwa gafara. Duk wani wanda ya ɓata maka ko ka ɓata mishi ka roƙe shi gafara ya yafe maka. Saboda kamar yadda nake yawan cewa Allah kaɗai ya san wanda zai ga ƙarshen wannan Ramadan ɗin. Allah kaɗai ya san wanda zai kai ranar sallah. A yau 29 Allah na iya ikonsa akan kowa. To lallai yana da matuƙar muhimmanci a roƙi juna gafara gudun ba mu sani ba za mu kai sallah ko ba za mu kai sallah ba. Na gode ƙwarai, mu sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.